manzo Allah ce dan adam yana cikin samun sauki wurin Allah ran tashi kiyama matukan bai kashe rai ba, amma in ya kashe rai haka kawai innocent wallahi ba zai taba samun sauki ba. Dan wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajza'u jahannama, duk wanda ya kashe mu'mini ba kuma sauta ne. To ku kun ce kuna sallah, ku musulmi ne, ku ƴan uwanmu ne, la'alla ma yaran mu ɗaya da ku, kuma ku zo kuna mana wannan walakanci. Kun bar kudu sun zauna lafiya, mu nan ku kasa ka ana mu zaman lafiya. Me muka yi muku tsakani da Allah? Me muka muku? Manzo Allah ce da a kashe ran mutum da a rusa Kaaba, don Kaaba blog ne da a sake gina ta, amma rai ba a sai da shi a shago, ba a sai da shi a kasuwa. Yasa manzo Allah da hikimansa yace ran mumini daya da a rasa shi a wurin Allah gara a rusa Kaaba. Manzo Allah ya faɗi wannan hadisi ne kuma ingantacce. To ku rayuka nawa kuka kashe? Kenan Kaaba nawa kuka rusa? Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Waɗanne bari an ambaci wata kabila ba, amma kowa ya san kabilan da suka fi yawan yin wannan abubuwa. ƴan uwanmu ne, karin jikinmu ne, abin ɗinmu ne. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kun bujire wa shugabanninku, kun bujire wa malamanku, kun bujire wa iyayenku. Yau duk wanda ya ce bai da mai masa faɗa yayi asara. Aka ce ba mai masa faɗa, to mu dole mu ku faɗa, mu gaya muku gaskiya. In kun ɗauka ya amfane ku, in ba ku ɗauka ba kuma na kuna zuwa. Don makashin maza kan kashe shi, ya kamata ku san haka. Duk da kake sa kai ma a ranar akwai da a kashe ka. Mallam ya mutu bi sayfi mata bi gairihi, in baka mutu da kai bai da ka mutu da wani abu. To haka wannan ita ce karshen hudu ba ta da nake